na Baba Comedians gidan nishadi. Ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu, sai ku danna ƙararrawar. Ra'ayi riga malam ka tsaya da akwai makoma, in za ni gida abun mai shayi nan ne zan yi hira. Shayi to yanzu mu sha shayi, shayi to yanzu mu sha shayi. Ra'ayi riga ka tsaya malam da akwai makoma, na ce ni dai in za ni gida tangun mai shayi zan yi hira. Mai ganga jijo ba ni kiɗa in ba. Allah shayi da kiso don wallahi ba ne wai ai ko yawa a tunanin shi ba kuma mun kai kwaya ga wannan buredi 200 to amma wannan buredi hada mun shayi dala da wannan abun me masu na wannan abun wadda yawa da me ga wani abu sun shi komai yan bala Milo ke yawa da Allah da madara to Allah da wallahi to madara fi ko kuma sabu ko shi iya ma in je madara ce kawai ko kawai sakala yawa sabu madara ne dan Allah dan Allah dan yunwa nake ji wallahi shikenan an gama yawa an gama Rabba Allah na ga yana da sirri, musamman ba a sa madara kun san ai zai yi kauri, a dan sheka shi dan konewar harshe ko haƙori, musamman ma ka samu biredi rabin sofa da sauri. Idan aka shafa bota to jiki malamu ya fi daɗi, kana guzara kana kurba aka sannu kana nishadi, nan musu za ya barke rumfar shayi a yi ta gaudi, daɗin shayi yake sa duk jama'a haka sai ta hira. Malam ka tsaya da akwai makoma, in za ni gida abun mai shayi nan da ya zan yi hira. Na ga ko azumi na yi sai an kawo shayi to da farko, da shi zan bude baki dan ku ciki na zai fi garko, haka ko ofis na je bakunta shayi za a dauko, a bani da shi ake tarabata kan rayis ya sauko, da na je Saudiya har na ga famfo ba an kai da shayi, da yan wasu kofuna ga sunan duka an jera a layi, in ka zo haka sai ka murda. malam gashi an gama malam ne wannan shayin ka yi da ta hada mama ai yunwa ce ta kawo wajen nan mu kun izini wanda ita ban gane ba malam sabil nan naci da ga ni yanzu babu abin da zan yi ba abin da zan yi ci wallahi ba san hada ma kaya ka ce ba abin da zaka da ina zan kai shi ban gane ina za ka kai shi ba har malam mai shayi ba ka da inda za ka kai shi ka sa na hada ma kaya malam mai shayi ba kan na wallahi ba a yi ba ni ba dan birni ne da ya fari ba ni ma dan birnin ne na ga ma da karga ni nake ni dan birnin ne an ga ma da karga nake wa an gaya ma daga sabara na fito haka malami shayi ni ko wallahi babu abin da yake sai na rinse da Allah babu abin da yake sai din dama ni ko sisi ba na magani yunwa nake ji wani zo na samu wani sabil anan dan haka ni wallahi wannan kayan naka sai dai ka tattara ka ba albaji albaji dan ba zai ji wallahi kin da kudi ba wallahi ba za ta samu wallahi sai ta zo wallahi Allah ne wallahi ba za ta yi ba wallahi ba za ta wallahi ban da kudi ai na mafi ka iya iskanci ba to ni ka ga sana'a nake ka ga sana'a nake kaga wani wallahi malami ba ko bire ba zai ke ba wallahi ba what wallahi ba za ta tafi ba wallahi sai ka biya ni ya saboda iskanci ka sa hada ma kaya sannan ka zo ka ce wallahi ba zai yi ba malam wallahi ba zai da ban ci abu ba ya kaman ya baka ci abu ba kaman ya baka ci abu ba za ka ce hada ma abu ko da ce ba ai ba a haka rainin hankali ne ai ba a haka sana'a bai yi malam zuwa ba kai ka ce hada ma ya sa ma madara bai baka biredi ba ya hada ma kuma ka ce baka da kuɗi ka kuɗi na ji ka rainin hankali barkacin kasuwanci ma ka zama ne wai sai ka ce mai kai kai mai bayani baka da kuɗi aka ya ga dama ya ce maka nuna mai na bi shi rashin mutunci ba aka yi wa ba nuna ma na bi shi rashin mutunci sai ka ce hada ma shayi hada ma zan nuna ma ni ma ta tiri ne hada ma iya shayi ko wallahi zan nuna ma ta wallahi ba zan hakura ba kai dai gaskiya da abu da yake sa yawa tun da ka riga ka sa shi ya hada mu shayi da madara kai to shayi dan Allah dan annabi kai hakuri ka tani za ka biya ni
za ka biya ni kuɗi na za ka biya ni kuɗi na ba za ka biya ni ba to ka banni da shi kawai zan yi maganin sa zan yi maganin sa daga kaina ba zai kare ni ma yana zuwa yana wasu haka ni daga kaina ba zai kare wa wani ba yau zan yi maganin sa shikenan to ka lafiya Allah ya kiyaye ka me shayi ni ban sha shayin ka ba ban sa shayin ka ba amma ai ka sa na hada ma kayana ko ka sa na hada ma ni ma dan zamani daidai da kai nake ba dan zamani ka kalle ni sama da ƙasa daidai da kai nake kai me shayi ka wani canji